Sarauniyar Kannywood duniyar rubutunta tare da ƙayatatun shirye-shirye a sha kallo tare da saurare lafiya. Lalle bayyanar waɗannan 'yan ta'adda waɗanda ake wa laƙabi da Lakurawa ya jijjiga mu sosai. A faɗar wani dattijo wanda muka tattauna da shi bisa cikin wannan tashar tamu wanda ya ba mu jawabin cewa shi ya miƙa dukkanin ragamarsa zuwa Ubangiji mai girma domin shi zai magance mana duk matsalolin da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Al'umma da dama sun jijjiga sosai bisa jin wannan lamari da yake ƙoƙarin tunkaro a cikin wannan ƙasa. Dangane da yadda ake tunanin an samu sauƙin wannan hare-hare sai kuma ga wannan sababbin annobar ta ƙara bayyana. Sababbin 'yan ta'addan da ake kira da Lakurawa sun fara ta'addancinsu a yankin arewa maso yamman wannan ƙasa, inda wasu suke tunanin sun ɓullo ne daga cikin wata ƙasar daban sun ɓullo wannan ƙasa. Inda wasu kuma suke ta a canke-canken cewa dama su suna can suna nan a bakin boda suna shirye-shiryen da suke kafin su shigo wannan ƙasa. Mu sauraro kada a shafa ana tare ne da mu a cikin wani tashar tamu mai albarka kuma kada a manta da subscribe a like bisa wani tashar tamu. Ga ci gaban rahoton. Wasu sababbin 'yan ta'adda waɗanda ake wa laƙabi da Lakurawa sun tunkaro wannan ƙasa, inda kuma al'ummar ƙasar nan suke da koke-koken cewa tsadar rayuwa ta yi yawa da kuma tsadan da kuma hauhawar farashin abubuwa da dama. Bayan da ake tsake da wannan rikici ne sai kuma ga waɗannan annoba tana tunkarowa a cikin wannan ƙasa. Sai dai tuni dama wasu daga cikin al'ummar ƙasar sun miƙa ragamarsu zuwa Ubangiji mai girma domin ya magance mana wannan matsala ta tsadar rayuwa da kuma duk matsalolin da muke ciki a cikin rayuwa. Allah ya sauwaƙe mana. Misawaro kada ka sha'afa kana tare ne da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka kuma kada a manta da subscribe Allah bisa wannan tashar tamu.